Bi jama'a ya salamu alaikum jama'a BJ kenan ya baban kira da wani program yau ko mun zo mu duba wasan sallah ne muna cikin masu yawancin rai da lafiya zai sa tun da shekara ya kamata mu ma mu zo mu waye don mu kallo mu wala wani masu kake shi daga mutane duniya abin da nake da shi ne Allah ya kara muna hadin kai Allah ya kara muna zaman lafiya ina tare da SID wow SID kai ma ka faɗi wannan bai to she mu ce mun gode ma Allah da wannan shekara mun gode sosai mu kara gode ma Allah don ka sani ya Allah mun gode mun tuna ko wow gaskiya mu kuma zango gaskiya jama'a kara proud okay brother kai ma ka faɗi mana wannan bai dan ce alhamdulillah wani abubuwa haka muke son zango a ta yi domin da yawa matasan yanzu ba san kabila ba san menene tushin mai shi ba abubuwa haka na bar muna san cewa ga kabilanmu ga sarkinmu ga wurin da muka ga al'adunmu isa da dama na ce kowane zango a cikin Ghana a force ana emulate wani abu haka domin bin nan da yawa bai da amfani kamar wan kagan yau ga yan waye na musicians zango yau suke bari yau zango muke proud suna nan da dama yasa in aka yi kuma don Allah she aje stage da da bar mawakan zango su ma da su exhibit kansu she wuce da gargajiya yasa imagine an samu gargajiya kuma da na matasa she a gama komai daidai mun gode zango yan zango alhamdulillah thank you mun gode jama'a har yanzu da ba mu gaba abin da muke ciki ba kun ji wasu kalamai daban-daban wanda ke tafiya a cikin zango shi yasa kan ku gaji da mu za ku gani wasu abubuwa daban-daban mun gode sosai ku bi mu har yanzu thank you dai